أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الفاتح الكاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. amma ba muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan rana yau muna 23 ga watan Ramadan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445 wanda ya daidai da 2 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024 inda zamu dora akan inda muka kwana akan tafsirin Alqur'ani mai girma. Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu kissar bani Isra'ila ma'ana da annabinsu ma'ana shine annabi Shamuel ma'ana da al'ummarsa wa qala lahum yayin da nabiyuhum yayin da annabinsu ya gaya musu cewa inna Allaha shi Allah kad ba'asa lakum daluta malika. Allah tabaraka wa ta'ala ya tayar muku daluta a matsayin sarkin ku shine jagoran ku. So da shi annabi shugaba ne, misali shugaba na kowa da kowa. Shi kuma sarki akwai iya wasu mutane da zai zama wake wakilta iya garinsa iya wannan yankin nasa. To shi wannan annabi ne, wannan kuma daluta shi kuma sarki ne. Allah ya naɗa ya tayar a cikin wannan al'umma. Shi ne annabin nasu ya ce, inna Allah ku sani shi Allah kad ba'asa. Haƙiƙa Allah ya tayar lakum a gare ku ɗaluta malikan, ma'ana shi ne sarkin. Ya gaya musu haka, Allah shi Allah ja'ala ɗalutu, ya sanya ɗalutu malikan alaikum, ma'ana shi ne sarki a kanku. Ƙalu, wannan labarin yana samun su, annabin ya tabbatar musu da wannan maganar. Kalu kai al'ummar suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ya za a yi a ce shine sarki akan mu, ya za a ce daluta shi zai zama jagora muna karkashin sa, wa nahnu ahqqu bil mulki minhu, ai mu muka fi shi cancanta da mulki, gara mun fi dacewa da sarauta akan shi. Adatan ya ce to wannan shine al'adar bani adam, ma'ana kishi, ganin cewa wani bai kai ba kai ka kai, ko kuma in ba kanka kake yi wa da'awar ba ma kana yi wa wani ne. Ai da wani aka ba wa ya fi akan wanaka, ko da baka kira kanka ba. Wannan al'ada ce ta ɗan adam, ma'ana dai ta motsa a lokacin suka ce wa nahnu ahqqu bil mulki min, ma'ana su suka fi cancanta da sarauta ba shi ba. Haza ai daluta la yastahiqul mulka, baya inganta ya zama mai mulki alaina akan. Laysa min sibdin mamlakati, ai shi ba jikan sarakuna bane, wala min sibdin nubuwati, kuma shi ba jikan annabawa bane. Kana dabbagan, ya kasance mai jima ne, yana jimar fata ne kawai. Ya za a yi mai jima ya zo ya zama shugaban gari, ya zo ya zama muna karkashinsa. Aura'iyan, ko kuma ma makiyayi ne, mai kiwon dabbobi ne, bai kamata ya zama shugaba a kansu ba in ji su. Laisa min sibdi yahuza, ai baya daga cikin jikokin yahuza dan annabi yaqub. Wala min sibdi raubila, kuma raubilu baya daga cikin jikokin raubilu ƴaƴan annabi yaqub. Ma'ana sibdi yahuza, jikokin yahuza kun ahalin nubuwatu, ma'ana su ne suke gadan annabta a cikin bani Isra'ila. Ma'ana ƴaƴan yahuza ko jikokin yahuza su suke fitowa annabawa. Wa sibdi raubilu, jikokin raubilu kuma kun ahalul mamlakata, su ne ma'ana ma'abuta sarauta. Annabta tana jinin yahuza, sarauta tana jinin raubilu. Wahaza shi kuma daluta kana min sibdi bunyamin, yana daga cikin jikokin bunyaminu ne, dan uwan annabi yusuf, wanda suke uwa daya uba daya da annabi yusuf, shi bilyamin. To saboda haka shi daluta jikan bunyaminu ne. Wala yastahiqu al mamlakatu alaina, baya inganta ya zama shine mai mulki akan mu inji su.
saboda me walan yu'ta sa'atan min al-mali ai ba shi da arziki, ba shi da kuɗi. Tunda ba shi da kuɗi, miskinun talaka ne, laisa inda hushe'un ba shi da komai, saboda haka bai kamata ya zama sarki ya zama jagora ba. Kafa kaifa yadduru ala iqamatul mulki, wanda ba shi da sisi ba shi da kokobo, ya za a yi ma ya iya jagoranci? Wannan shine maganar su. To qala lahun nabiyyu, bayan sun gama kawo wannan hanzarin gaba daya, sai annabin nasu yace inna allaha, ku sani shi Allah istafahu, shi Allah ne ya zabe shi. Kaga magana ta kai. Inna allaha, shi Allah istafahu, Allah ne ya zabi Daluta din. Ku bar kawo jinin Yahuza, jinin Rabiul, Allah duk ba ruwansa da wannan. Abin da ya ga dama kawai shi yake zartarwa. Inna allaha, shi Allah istafahu, ya zabe shi. Iftarahu, ya zabe shi lil mulki, domin ya mulki alaikum, akan shi Allah ya nada akan. Bayan haka kuma wazadahu, Allah ya kare shi da basdatan, ma'ana yalwa fil ilmi, na ilimi. Allah ya buɗa mar kirjinsa, ya buɗa masa ƙwaƙwalwarsa, ya ba shi ilimi mai faɗi. Wal jismi, jikin nasa ma an gyara masa shi. Abin da yasa Allah ya kawo fil ilmi wal jismi, shi ilimi a ƙwaƙwalwa yake da zuciya, amma shi jiki, yunwa tana wahalar da jiki. Talauci yana sa jikin mutum ya lalace, gashi dogo ne, lafiyayye, amma sai kaga kasusuwansa a waje, idansa yana kokarin rufewa, duka dai bashi da kuzari, yunwa ta ratsa shi. To he Allah tabaraka wa ta'ala gyara shi gaba daya, ya sake mar halitta da ya bashi wannan mulkin. Take suka ga duk al'amarinsa ya sanja. Fil ilmi wal jismi, cikin ilimin Allah ya yarwata shi, wal jismi, cikin jikin ma Allah ya gyara shi. Fakana he Daluta ya kasance a alamu bani Isra'ila yawma izin. A bani Isra'ila a wannan lokacin, in ba annabin nasu Shamuilun ba, to babu wanda ya kai shi ilimi gaba daya. Wa ashmaluhum, kuma wajen kyawun sura da kyawun jiki, babu wanda ya kai shi kyawu. Wa atammuhum kalqan, shine mafi cikarsu a halitta, ma'ana baya dingishi, ba shi da raunin ji, idansa yana kallo yanda ya kamata, ba shi da tauyaya a cikin halittarsa. Wa atammuhum kalqan, babu ya kai shi cikar halitta a cikin su. La nazalat fi hadhihi al-aya, yayin da aka saukar nan aya a kansa, sara alamu, ya zama ya fi su ilimi, wa ahsanuhum, ya fi su kyan jisman, jiki, wanda ya kai shi ba abin da za a yi margoni. Ga dan kai alhaji ne, misali ba yunwa, kana da tumbi, kana da kuma tuci kake, to shi ma Allah ya gyara shi, ya zama ba shi da wani fiska na kaskanci, Allah ya cika shi gaba daya. Wallahu, shi kuma Allah, shi annabin nasu yake gaya musu, yutil mulkahu man yasha. Ku sani Allah yana ba da mulkinsa ne ga wanda ya so. Ku ba cewa ko ka fi cancanta, shi bai canta ba, duk wannan baya tsarin Allah. Yutil mulkahu man yasha, yana ba da mulkinsa ne Allah ga wanda ya so. Wa ma a haza, idan kuwa shi Allah yana zama wanda ya ga dama ya bayar, la tiraba ala Allah wa ta'ala. Saboda haka Allah baya bukatan wani magana. In Allah ya gama tsarin sa, bayi ba su da wani korafi a ciki, ba su da shawara, dan shi Allah ba shi da bukatar shawara, ba shi da bukatar shawara a cikin bayansa. Abin da ya ga dama, ma'ana zai zartar. Yanda ka san dan adam makiyayi, ko dan adam a gida, ko dan adam a shago, ya kayan shagon ka ba su da haƙƙi akan ka shawarci a cikin abin da za ka yi da su. Ko makiyayi ba shi da buƙatar shawara a cikin dabbobinsa, ko filin gidanka ba ka da buƙatar shawartar nan kai gini na ma kai ba. To haka Allah ba buƙatar shawara a cikin mu gaba ɗaya. Abin da ya ga dama kawai zartarwa kawai. In ya muku shi kenan, in bai muku ma ku roƙe shi ya sa muku yin a zuciyar ku huta, shine ba shi da buƙata. Ya ta itirada ala Allah tabaraka wa ta'ala, ba a bijirar wa Allah da wani uzuri, ya riga ya gama tsanansa. Mallakahu man yasha, mulkin sa ya wanda ya ga dama ne. Tudi mulkahu man yasha,
yana ba wanda ya ga dama mulkinsa. Walau shi Allah wasi'ul fadli mai yalwacin falala ne, alimun kuma shi Allah masani ne biman huwa ahlahu lahu ga wanda ya fi dacewa ga abu. Yan duka al'amarin da kake gani a rayuwa ga wanda kuke so, ku shi kuke so, Allah ya sani da bakin ku ya faɗa ku ga ba shi ba. To tun fil azal daman a rubutu wannan lokacin naku na wannan shi a yanzu ya rubuta shi. Kafin a halicci duniya da lahira ya tsara tayin tabul din na mulkin duniya gaba ɗaya, ko ina da ko ina, lokaci kaza, shekara ta kaza, ga wata kaza, rana kaza, wannan ne mulkin mutane kaza na adadi zuwa kaza ya gama rubutu. In lokaci ko wannan za ce ku a sa ku ɗau takardu ku daddangala birnin wannan fentin a ce ai ga wannan duk majazi. Hakikan Allah ya riga mata biman huwa ahlahu lahu ga wanda ya san shi ya fi dacewa lokacin. Annabi Shamilu ya gaya musu haka. To tunda musulmai kun yarda da Allah kuma sun yarda da annabin da ya gaya musu wannan, to he suka yarda cewa Allah yana ba da mulkin wanda ya ga dama kuma yana zaben da shi ya cancanta, to he suka yarda. Wa qala lahum nabiyuhum, annabun nasu ya ƙara gaya musu, dalabu ayatan ala mulki, suka to ne alamar da Allah ya nuna mana ya zaɓe shi. Mutane kullum dalili su me dalili da za mu tabbatar cewa shi Allah zaɓe shi kamar yadda ha gaya mana. Da yanzu wannan maganar kai da Allah ne, kai da shi ko kai ya gaya maka, to mu a duniyance me shaida? Me shaida? Ya ce musu to inna ayata mulki, ku sani ayar da za ta tabbatar muku shine sarki. Ayati mutu fatine zai zo muku da sundu akwati kana inda biya. Wannan akwatin ya ce a wajen annabawa, sunduku Adamu kazi nazala bihi minas samai. Lokacin da zai saukar da Adamu daga aljanna, to da akwatin Adamu ya tauko. Adamu ya tafi wannan akwatin zuwa nan duniya. Cikin akwatin tasawiru jami'il, dukkan abawan Allah akwai hotunan su a ciki. Kan daukan Allah na wani hoto gidan daga Allah daga aljanna Adamu ya taho da wannan akwatin, kuma dukkan annaba hotunan su yana cikin. To kamar mulkin Daluta an ya teku abutu za a zo muku da akwatin. Wakana ya kad wasala ila Musa, yana tafi tun da Adamu ya sauka, akwatin ya shiga hannun wannan, ya shiga hannun wannan, har zamanin Annabi Isa. Tsakanin Annabi da Adamu shekara 6,000. He da Annabi ya shekara 6,000 tafiya na Musa ya zo. To akwatin ya iso hannun Annabi Musa. Wakanu sun kashe su yabawa lokacin ya zo a wajen Musa, iza ya hadu diyayi za su yaki nasarahumullahu bi sab'aza sunduki. Ma'ana suna yin tawassuli da wannan abu, su ce Allah dan man akwatin nan a wajenka ka sa nasara kan kafiran da zamu yaki. He su yi nasara. Duk lokacin da za su yaki za su tawassuli da wannan akwatin, he su yi nasara. Falan ma galabathumul amalikatu, wani lokaci kuma da aka yi yaƙi tsakaninsu da amalikawa, kasan shi Allah ya faɗa alƙur'ani wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Wannan rayuwar duniya jujjuya ta yake, yau musulmai su zama suna da nasara, gobe ai nasara a kansu, saboda yalla bai dauko kowa zai samu a nan kowa na sani. An je can ne warware ya bambance wanda ya bi wanda bai bi shi. To he aka tara akan Yahudawa, he aka kwace akwati. Kafirai kwace a hannunsu. Da kwace su aka zunduka suka kwace wannan akwatin minhum daga hannun Yawa. Wa kanu sun kasance ya nuna bihi, suna neman taimako da akwatin tunda sun gane aikinsu. Duk lokacin da za su yakin su ma sai su nemi taimakon Allah da wannan akwatin.
duk da ba nan bane abu da cikin akwatin kayan Allah ka kan aiki shi Allah ya tate masa anan a Hausa koran la ta cin akuyar Allah ruwanta koran la ta cinye akuyar Allah ka zauna lafiya kaga dai da su din ba na bane ba suna tawassuli da yadlibuna wahum irin jaye akan make to kalata to shine Allah ya faɗa ce musu in ayat mulki annabi Shamul yake gaya musu ku sani ayat take muku da mulkin wuta an yati mutta shine wannan duki cikin wannan akwati sakinatun za ku samu nutsuwa dumani za ku samu nutsuwa kulubikun ga zuciyar min rabbikum daga ubangijinku a cikin sa a wannan akwati wa bai sauran kaya mimma ta'alu Musa daga abun Musa ya bari ya Musa ana alum da ake nufi ba wai kokin Harun ma akwai sauran kayan na Haruna ya'ani Harun kattara kawu lahuma Musa da Harun sarun kan a hannun waɗannan mutane wa fihi cikin akwatin na Musa akwai kalman annabi Musa wa asahu akwai dan annabi Musa wa amata Haruna akwai rawanin Harun wa izu min al-man ma'ana akwai kango na zuma wanda aka kokar musu daga saman nan azalna alaikul manna wasalwa to wannan kangumar da aka kokar musu Allah shi yana akan zul alaihim wanda idan al-auhi ai falan la taura shi mace da di hadda lama alqahama lokacin da annabi Musa ya saki Allah da ya fa to ya kakkare ya fashi to wannan gutsurukan Allah shi ma yana cikin wannan akwati baqiyatu ha shine san ta sun wanda sanci to wannan akwatin ne za a zo da shi yazo musu da shi wannan ne aya ce dalo ta sani wanda baqiyatu mimma taraka alu Musa dinnan sun yi sa kansa qurbi ya da qauli ta'ala fadin Allah wa baqiyatu mimma taraka ya ci tarafa sun yi sabani fi baqiyatin sau abun da aka ce a ala alal bisa zantuka faqila suka ce samu sandar Musa Harun sandar Haruna idadul alwaha nan haki na allon at-taura li'anna saboda ya kai ka Musa da annabi Musa rai baci ya jefar da wannan Allah qalahu ibn Abbas la dan Abbas wannan cewa sanda ce ta annabi sanda ta annaru da wannan fan Allah wannan magana da zada ikrimar amma dan jahal yayi kari ya ce at-tauratu hada a cikin wannan fata wa qala abu alihi ya ce al-baqiyatu sauran nan ta Musa siya da Haruna da Rigaruna wallahu ana min taurat ma'ana da falai ma'ana na at-taura to shine abin da yake cikin akwati wa akwatin za tara al'umma ne ga dalota shi da aka ce aka to ta hamilu mala'iku daga sama ana ga za su lo daga cikin sama da wani akwatin za su taho da shi duniya su zo su aje shi a gaban duta ka san dai su mala'ikun ba yan garin ba kuma za su da shi daga sama to za su da wannan akwatin sai su zo su ajiye shi a gabansa to wannan shi ayar da ke ma tabbatar muku cewa shi aka to wannan shi ne aya to na luhul mala'iku sai suka dauko wannan idan ra'aytu mala'ika mutane suna mala'ikun fa tamin da sun ko ta da ne daluta har su ba ta a gaban daluta kuma a jama'a ba bai ne dalutan da fa haza ala mulkihi shine mulkin sa ina ga ana yiwo kasa har aka zo gaba a gaban daluta aka ajewa fati to he yace alce na fi za kani a cikin abun da muna tanan nan na ayar muna la ayatu wallahi mutanen ila aya ala mulkihi bisa dole ku tabbatar cewa daluta shine sarki in kuntum mu'minin in masu imani ne to Allah ya ga aya tabbata fatahatul malaikatu suka dauko akwati da samal ardi kana mai da wa hum wa'annan al'umma suna gani hatta harfu inda da har suka ajiye a gaban daluta akan mulki yanzu kan sun sallama sun yadda wata sara'u ila yanzu za mu bi shi mun yadda faktaru min shababihim 70,000 ne ya zama 70,000
فلما فزلوا بالجنود كانهم بعد يربهم فسمي أن يؤمن الله ذهب به فيقول قبلا منهم فلما هو وذي آمنوا وقالوا لا تنسوا وبزاد وجنوبهم قال الذين يظنون أنهم لا مئة قد غلبت كثيرة منها والله صابرين. matasa ƙarfi ma fasal yayin da shi ya bilu da waranduna dubu baitul da tilmas wakana ya kasance a lokacin harran shadida ana tsananin zafi na rana an fara ta wabu min huma yace kanka ya dade ruwa gara tsananin sai Allah baya gushi yana jan mutane saboda ne karfin iman mutane akan abu suka ce za an fi ga Allah ya buɗa ya ji shirwa tsaki suka ce to ala da ya dalu da kin yace musu ku san inna Allah muftali wallahi da mabir ku jabe ku bi naharin korama wannan tafiya muka fito kun ga zafin a jin ishirwa to Allah zai jabe ku a wannan nan gaba zai bayyana mana wata kora wannan kora kuma liyasharal mu'i aminkum zai bayyana ruwan nan ne kuma gane waye nan sa a cikin waye sa nan an kai kuma wannan kiya take wa yace Allah shi Allah mubtum zai jarrabe naharin drama liyasharal mu'i aminkum mun biye wala si shame so a cikin bayyana kuwa wannan kora ta kasance bai ardalas a tsakanin wanda ake kira ardon da fadil maryam da zakatu jaddinin shi jaddinin ya ambata tafsirin tafsirin jaddinin ina yafi na biyu tana kan ardun da falastin to an tafi take he sautu fasharin duk da a cikin ya ruwan wannan korama min ma'ihi ya sha ruwan wannan kuma alaysa mi to baya tare da imani ga Allah nan ba an kishirwar da kuka sani bane Allah ya sha zai rabe ku to haka fan sharif wanda ya sha cikin wannan koramar sai baya sai min ba kuma amma wa maliyat du da bidan duk wanda dan ruwan in minito nawa yana ta illa mutagar fata he dai da ya kata da abuba illa manitta ban kamji ga tambihi ka daya ka sa hannun da an kam he ka wanda ya haka ya isa fata ɗayan kasan dai ya fata kuma ka cikin ɗata zai yi wuya mun yawa da aka kafa to ya kamfa ɗaya fata biha ya isu ta wani ya alabiyari a kan kamfata ɗaya fa'in wannan shi ne ba nan an ba faribu min yayin ka zo sha min hudanar ruwa mafuna yayin da so nan ba korama faribu da rai ka sha kowa ba ya ji duk Allah ya ce kan ne daga cikin ta su sakai largati nan kan guda daya yace an yi waya annaha cewa fadayan kafata nan man shurbi chansu wanda da su wanda kan fata kuma ga aisa kudura irin nake wa kan alasa mi'atin wata ashad halubat wa mutum 100 ne wasu kai kan fata ma sau sun cika cikin su dubu da tara da 600 da yan da cika ciki tun 313 ɗaya ne suka takai kan kamta a mutubu a yan to da su za wannan ya aka yi zo a cikin tafsir lalai da a jiki na 1 na 2 ma jawo yayin da suka ƙetare nan kogin suna halakawa wannan sun yi koshi wannan sun yi kama ɗaya a tsallaye kogin kuwa sai dalo wallan amma ba suke tashi wallazi na garu alfa wa suka takai akan fata kwaya ɗayan nan dubu din da shida da yanka kalu kaga da ana lalima bija kaga mu yau bara ya ki wanda zai je a yan nan da fara duk yanzu jikin su ma ya mutu kawai ana tsalla korama sai din su ya mutu so su iya la do bita mu iyo tumar jalo dinki da shine sun kafara shi jauta shine sarkin kafara wajinu da nasa kuma mun sarki wuta wajinu da nasa kace su kara da jalo ita ma su dan bu ta jawo ku su kira inda nan sai bara da inda ruwa muna
suna faɗan magana qala zine annahum la allazina yazununa wa'an suka sakankance yuqina suka sakankance suka yi imani annabi wa su mulaqullahi ba za da Allah su ne iku da mashaku su ka kamar ba su sake ba to allazina yazununa suka yi sakankance da cewa su la ilaha da Allah bil ba'as da humul lazina bil garfati sune wa'an ka taktu da kamar ɗayan yace da yawa ka san ba fi'ata ka jama'a kalatan gar za ta rayi fi'ata ma'a siratun da yawa ana jama'a dan satin ji jami to kaga anan fara baki sun sa an kanun su na ba ce jama'a kadan zan yi bi illa izinin gici tunda kaga to kuma su da dandana kuma dan dawa da mansu Allahu sai ma asabirina shi Allah yana da masu haƙuri wal magana ta ne 110 cewa da yawa Allah na da jama'a kan kuma asiri ne ta masu haƙuri bil auni da temo wannan tema ana nan alƙalama amma ja da wajen dan abda na samu bi ta mana wasaddada ma sunna da ke fi famun bi illa bada mujalu وآتوا الملك والحكمة والعلم مما يشاء لو كان حسب بعض لكن الله العليم آيات الله نتلو عليك بالحق وإنك من المرسلين. da suka yi wannan du'a walan marzu Allah tabaraka ce yayin da suka fito da Jaluta shi wancan sarki kafiri Jaluta wajihi da nasa zaharu suka yi liyan domin an da jama'sa 310 shi musulmi yana tawa 10 ba wannan kima ya bada rinda mai yawa sabu kai suka yi sahu a can musulmai su ma suka yi sahu a nan qalu he mu faɗa shi da jama'a rabbana ya ubangi rid alaina ka kwaro a gare mu hawi Allah fara mana ka san inda aka mutum 3 za su yi karo da mu 1000 kan ko mutum daya mutum uku da suka ce afrid alaina ka kwaran mu sabaran hakuri bayan ka sa mana hakuri amana ka tabbatar takwit ka karfafa kubana zukan jin akan yaki ma'ana Allah ka sa ka juya baya Allah tabbatar da yanda mu gudu san filin ya yi hatsari rauni ta bayyana sosai ya tabbatar da dugan ban haji yin kafiri kan wa'annan jama'a kafirai suka yi wannan addu'a Allah ya ce farawa ana fara fahazamuhu Allah ya fasu kafiran kasaro Allah ya rusa su billahi da izini bi adadi nufin wata masu jayi anan ya ce wa talahudu jat Dawud shi ne kwamandan musulmai ana shi kwamandan su yi ɗasa shi ne Dawud shi ne kwamandan ma ana harawa Dawudu nan sun gaba karkin auren mutu haka shi wani fi askar Dalut shi Dawud yana cikin rundunar Dalut jari kuma albaru da karkafu ta Allah ta kodala bayan yaki bayan waga daya ya tulla Allah ya bawa Dawuda shi Dawud mulki a bariki fi Isra'ila a bani Isra'ila wal kima bashi ana sanci rubu aka wani da ki ta taba haduwa ga wani mutum ɗaya ba ni a Isra'ila har iya ma da Dawud sai da Allah ya haɗa wannan komanda bayan an Samuel ya rasu sai Allah ya ba wa wani komanda annabi kuma ya luta ya rasu shine sai gadar wa kauta duka ba mu an can da biyu dawo kan komanda ya dawo kan wani komanda shi Dawud ke ba shi anta aka ba daman nabin shine wai sun ce da to bayan mu ya ba wa annabi baya to shari'a rasu aka ƙara wa sarau ma'ana ya mukaman biyu gaba shine a cewa ta mulka a yashi mulki fi Isra'ila a cikin bani Isra'ila wani mata da ma'ana ne kana ya annato annabta mulku da mulki la yana da ahadin taba hada mutum fi bani Isra'ila ha hadde ta ma'ab alayhi Allah da ma'akan nan dawo sara malikan ya kace sarki annabi da shilu bayan mutuwar shamilu bayan mutuwar dawo kuma warisa ya gaji
allama al-sanadi Dawud min ma daga abun da ya san'ati kamar ta take ma'ana yana kera sulkaki wa alsi dan ba'ullahi nasa indewan da mutadun bi ana ba dan na kawai mafifa a cikin mutane dalilin su ana bar wasu a kare su ba Allah ya asal Allah ya ce to da duniya ta baci gaba a danla na kara azar wasu bisu ba Allah ya ce la fasadatul kasa ta baci gaba laula ba Aisha ya bala yana ijbala'i ba'adin shashi bi sab'adin alkar wasu ba la fasadatul ardu da kasa ta bi galabatul mushrina in jayan mushrikai qatil muslimina ma kashe musulmai ta zo daga ibnu ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masir amincin Allah ya gare shi ina shi Allah ya fa muslimi salihi an ati bayin danil bala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana gijewa aka koci ga Allah yin masifa 100 bar sai Allah zai ratar kotansa gida 100 da kai akar wannan mutane to shi kaji da annabi Allah daya wala difa la nasa ba'du ba'din ba Allah ya yi sifa ba wasu cikin Allah ya fadaratul duniya ta manzo sallallahu alaihi wasallam Allah yake jaba daga mubai alkan rufa daya daga gida Allah zai dauka gaba daya a ce to walina sani shi alfadan abucin fane alamin halitta ya ba'dhum bani a ingije wa barkashi tilajil wannan mahakara na wajen su bani Isra'a yace ayat luha Allah ya ce mutata da qusha ke labaran alayka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil gaskiya sai gaskiya wa'annaka kai ya Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana cikin man tilka sabban ala innu man kallama Allah wa ba'dhum la wa ayna sabna yamal bayyati wa ayatun bi ruhil qudus ولو شاء لتتلنا من بهم بما جاءتهم البنات ولكن لهم ومن منام من مغر جاء تتلنا وأنا أرنما يوصل معنا من منزل أنا بهم على tashin kan sha su manzi kwaya ko sha dukan su ba wasu ne ba wani ya fi yanzu a dushe gwamnan Gombe da na dusu amma diram iri ɗaya gwamnan Gombe gwamnan na Lagos ma na za kira amma martabobin ba iri Allah ya ce tilkar rusu wancanan ka manzannin nan faddala ba'aduhum ala ba'd Allah ya fi shashin kan shashi ya duba alƙur'ani za wasu kan iri ɗaya salamun ala Musa wa Harun wannan samun din kaga di iri ɗaya ne amma salamun idan aka yi wa Musa so matsayin ku ba iri salam din idan aka yi wa Nuhu mutu ba zai wa har matsayin daban to yace ya fi faddala anna Allah fifita shashi na bawa ala ba'din da ke banta bi manqata da ja gairi wani ya wanda can ba da irinta minhu da kansu an kallama Allah akwai wanda Allah yana magana da shi yana hira da shi ka Musa kamar Musa wasu malaman ce annabi Musa sallallahu alaihi Jibril ya zo wajen sa akwai sharadin Musa yana isa ko sai Jibril ya zo wajen sa da wanda Musa shi Allah kawai suke da baki to kaga wannan matsayi nan an ba Allah magana shi da shi suna hira tattauna wara badahum Allah ya da wasu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin manzo Allah ya fi karfin sa ya ga anan shi sa sirra Allah he da Allah ya ka annabi sai 10 jin ke da shi na matsayin sa annabi na matsayin sa na matsayin kursi he da al'ara 10 kan wannan yake jin magana ko da magana ba adam bane ka tawalla maka jiga inda zuwa shi kunnan da ka jin maganar maka ji shi din ya mamaye cikin kan ma ka ji mamaye san gaba yin muku da arewa har tafata kama da masa ga wanda ka gane hede ga gana he kara wa ji goma ya ji shine ba abun daraja ya dauka shi ga daraja anan su annabawa a ga bisa bi umumid da'awati aka fifita mazali da
lala shi da a wata gani ma su sauran mulan suna yin kabiru wa masu rarraulila da kawili ba alibin ai manzo ba dai ga kabilarsa ya bayyana ba nawa da anun gaba ɗaya ya laraba ko a'a bayan halitta maza da wannan yana nuna fifan ke kanansa da su an tura ka kabila an tura zuwa duniya ɗaya kaga bambancin wannan nubuwata kuma an fita shi da cewa shi ya ci nafta gaba ɗaya tabbili umhi asal umman an fi al'usa sauran al'ummai gaba bal mu'jil mutasirati kuma mala jizo yawa wal kasa'is didati dake abubuwa ba an bance shi kadai kaza shi kadai da kaza shi kadai da shi kadai kaza akwai abubuwa su yawa wanda babu wanda ya soke shi kadai hatta wani sara ba su ne shi to wannan ya nuna fi masa ga kazi an bata al anbiya wa adaba fadallahu alai Allah ya fifita su a kashi to ita fa an yi tafai ala annal anbiya cewa annabawa ba hum galamin an yi faki umma ta gaba basa cewa lalle an yi fakiwa wasu sun su wasu wa atim kuma aka yi ijaki sake yin jama'a an Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa Muhammadu dalul anbiya wal mursalin bayan an yi faki wani wasu a cikin ba ya yi ma kuma cewa shi ya fi gaba ɗaya ya fi ba zalika wani maganar bi wujuhin hidata ta diskoki masu yawa wanda za a nuna da rai na yawa an ya fi sauran man gaba ɗaya miya ya ce daga cikin da Allah tabaraka wa ta'ala shi Allah mai girma da ɗauka akbar ya labari fil qur'ani a cikin alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah arqumatan lil alamin ya ko an muhammad rahama ta halil kauli inda ma arsalna illa ratan lil alamin Allah ya bai ko an muhammadu ba sai da zama ma amina ma'ana ga hakiyanta ma kana rahama lil alamin yayin da annabi kasance rahama ga haka ji'an bayanta ya tatanya abdana tun zama ma ga haka wannan yake tabbatar da an yakuna abdalal alamin jami'an ma'ana shi maficin halitta daya da fi bara shi ne kansu ba ce shi jin a albacin annal wahid min alamin ko daya ala marhumin bi sababin sallallahu alaihi wasallam na kai ko wani adam in ware shi cewa da ya alma da wannan dan samu alfarma zan sallallahu alaihi wasallam ya zama abdul jami shine alhamdulillah da daidai amma dan abun da ma kuskure Allah ga sai ya mara ashe bai yi da tsarki wanda ba yana kokarin kullo da zai ga da biyu sai ya mai shuri to har wajen kan gafi bai su alo ko ga a lokaci ne ma zai limta balle zo da a muktarin su za da asar din mana fadi su zama ina ci wuri to dole zai yanki alwa a zahan yayi la asar din kafin ba kuma da magatai ko da magatai shi ba zai garbar ba yayi wannan hadin da lafin tukunne ko da ya tayi zai yi tayi a zahar yayi ne magatai wannan da Allah zai yi amma ba wanda suka za a yin saurala da biyu ake saurala da na biyu za a da biyu ma da kuma ka kai mutum ya zo kuma kai ga guda wannan tana tambaya mai kulcin magana da kullum yake sallah a gida ba masallaci kuma ya haɗe ba ga mutum so ba ta mutum biyu ana ta kan da ake rawa da me za ta da na kuma da ciki sai Allah zai ba ta ai ta nafila kullum ake so in zaka kai ai ka samu ran mu yasa ba a radin azumi wanda ba idan ba yi hida to zai kai kullum da daddare ya zama kana ibaka hakkin su Allah tana addu'a a wurin shehi da kuma sauran ballan a taimaka da addu'a da shi amina Allah ya shirya da shi kuma da ƙarshe za a raba mutane wajen kawo waya ko da ta kai kamar yau da ake